taɓa cinki kina ihun daɗi? An taɓa cinki kina nishin daɗi? An taɓa cinki kina baby karamin? An taɓa cinki kin ji gindinki har yana kamuwa yana chop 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 kaman gindin agwagwa? An taɓa miki wannan cin? To za ki ji yadda ake miki wannan cin, kuma sannan za ku ji me yake kawo wannan cin. Saboda wannan shafin na ma'aurata ne zalla, kar ku manta duk abin da za ku ji ku yi amfani da shi ga matayenku. Wanda ya amfani da shi ta hanyar da bai dace ba ni ban yafe mishi ba. Wannan shi kirarin ake wa cin nishin daɗi. Nishin daɗi. Wannan kirarin wannan topic ɗin shi muke kira da nishin daɗi. Kun gane ai, abu ne na kankaro mutunci a'a. Wannan nishin daɗi ake cewa, wannan topic ɗin namu shi muke kira da nishin daɗi. In dai kin iya nishi a gado, to yau gashi. Gashi nan yau zan nuna miki yadda abin yake. Amma tare da sista na za ku ji wannan bayanin. Saboda haka ku karkara kunnen ku ji shi. Shin an taɓa cin ki kika kasa zama saboda kin ciyu? An taɓa cin ki kika kasa zama, kike zama a gefe ɗaya tun da safe ki gasa jiki da ruwan zafi? In rana tayi da azahar ki ƙara gasawa da ruwan zafi? Duk da haka zama ba zai yi ba saboda Hajiya an ci gindinki irin cin da aka daɗe ba a miki ba. To kin san me yake janyo a miki irin wannan cin da baki zata ba? Baki tsammani ba? Sabida kin iya cewa baby akwai daɗi, baby kana da daɗi, wallahi akwai daɗi, wayo ta shiga ciki, ina jin ta shiga ciki, har a maƙogwaro na nake jin zalmalolon ta, wayo Allah na ta shiga ciki, wayo bura daɗi, wayo cikin me ta shiga? Tambayar da za a miki kenan, sai ki ce cikin gindina. Baby cikin me ta shiga? Cikin gindina. Menene ya shiga? Zalmalolon daɗina, zalmalolon ka yana da daɗi, haba baby wallahi yana da daɗi. Wayo Allah. A yayin da oga ya ɗauki bakin shi ya aza kan nononki kuma yana cin gindinki yake babu gaggabci babu fashi, amma kuma bakin shi yana kan nononki, ɗayan hannun shi yana murza kan nono ɗaya, la haula wala quwwata. Wannan wani irin musulmin daɗi ne? Wannan wani irin suna za a ma wannan daɗi, domin daɗin ya wuce daɗi, ya fi ƙarfin daɗin daɗi. Ai sai dai a kira shi da shugaban daɗi. Ta kowane tsage so ake a rikita tunaninki da soyayya. To me yasa ke ma ba za ki rikita tunanin oga da gyarawa ba? Ki gyara, ki rikita tunanin shi, ki gyara ko ina, ki cif ki tsaf sai kamshi kike. Zalmalulu ita kanta idan ta nuhato ki ruɗewa take, ta riƙa shafar ki ta ko ina, ta shafo baya, ta shafo gaba, da duk za ta gama zagayenta daga ƙarshe ta faɗa a cikin gindinki. Wayo Allah na. Na ji wani iri. Gaskiya zalmalulu duniya ce. Hajiya ta, ki koyi ihu domin jin daɗin zalmalulun oga. Wannan shawara ce. Ki iya ihun nan, wayo Allah na, wayo kana da daɗi.